Fatu. Ni matan aure ce. Kana soyayya da matan aure? Zaka iya ebe min kewa? Wai dan Allah da gaske? Kwarai da gaske. Mana, ko ban yi maka bane ba? Kin yi min. Iyayi. Yawwa, to mu je. Inna lillahi. Me gida ka dawo? Abokina. Aboki. Abin da kake zargi akan matarka tabbas ya tabbata. Abokina ina so in baka wani aiki. Matata ta aure ina zarginta tana neman maza. To shi yasa nake so ka je ka same ta face to face ka ce kai ma za ka yi fasikanci da ita. Kaga shin za ta baka ko ba za ta baka ba. Anya abokina kana ganin zan iya wannan aikin? Ka san fa ina da tsoron mata. Haba da Allah kar ka manta ka ga yanda CID suke aiki ba dare ba rana musamman na Kano State Police Command. Suna iya bada rayuwarsu akan aikin a gaban su kuma su cimma nasara akai saboda suna tare da Allah da manzon Allah. Kai ma ka sa ranka kana tare da Allah da manzon Allah. Dan girman Allah mai gida kai haƙuri. Wallahi sharrin shedan ne na shiga uku. Dan Allah kar ka sake ni, wallahi in ka sake ni ban san ya zan yi ba zawarcin nan ba. Wallahi wata kawata ce ta zuga ni ta dora ni a wannan turba ita ma haka take yi. Dan Allah kai haƙuri mai gida. Wai ke me na rage ki da shi? Da har zaki mun haka. Wani abu ne ya rage ce in miki ban miki ba. Da har zaki mun haka. Dan Allah kai haƙuri mai gida. Ke dakata da Allah. Kan ki raina mun hankali mana. Ni ba zan iya zama da fasika ba. Kawai sakin ki zan. Ko ba ka ba abokina? Kes kula sa kawo ƙarshen abin nan. Daga yau sai yau na saki ki saki uku. Ba magana ce ta ilimi ba iskanci. Komi Kano. Da Allah yan kallo wanda yake ganin abin da na kyauta ya danna daya. In ban kyauta ba ka danna biyu. Allah ya sa mu cika da imani. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa. Yan mata kina yi? Yi mana kalle ni. Ni fa ina zargin matata tana neman maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mata aure. To shi yasa nake so mu dan haɗa wani dan tagid da kai. Ya za ka je ka dan ka same ta. Ka gane? Ka dan guda. Ba sai na faɗa ma ba da ka gane da ai. To ya za ai? Yan mata kina yi? Yi mana kalle ni. Ya kace? Ai na gani full auction. Amma yanzu yan mata kina mata aure kike wannan yawa? Ai dalla can kalle ni. Aure na ba zai hana ni fita yawon bariki na ba. To Shi kansa mijin na in ban da biyayya iyaye sai na sa kansa gabas na yanka dan banza. Gaskiya na gani. To shikenan. Kin san me? Kar ki damu. Na ji daɗin wannan lamari. Zo mu faka mu je can sai in sa oda. Zo mu je mu fita. Okay. Ka ai zaki diri iya diri. To mu je. Ya naga ka tsaya ni fa kaga sauri nake mi faka aje ai harkan nan. Kin san bai kamata in je gurin nan ba fa kashi a jikina. Kuma layi na baya transfer. Bara in kira abokina sai zo ya kawo min kuɗin. Abokina kana ina? Dan Allah kai maza ka zo harkan nan tayi landin sauri nake ina gaggawan je in kama ɗakin nan. Kai gaskiya na gode. Kai abokina ka iya aiki sai ka ce CID? Kai sauri mana muna tare. Ga nan zuwa insha Allah. Ka san CID sun iya aiki. Sai dai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya musamman na Kano State Police Command ganan zuwa. Okay to shikenan sai ka zo. Yau kaza ta a sama kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina abin da gaban tabbas na gode. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan iyaye. Wai mata aure ita take wannan halayyar. Mata aure fa Ba komai wannan yiwa kai ne. Domin ina so in cire ma shakkun da yake tsakaninka da kai da matarka. ke kuma munafuka Allah ta'ala sai ki jiyo ki hada ido da ni sai in tabbatar da wannan abin da nake zargin ki da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mai gida mafarki kake. Ke look at my face. This wannan baban tinkiya. Ni zaki kalla ra'ayin ainin ki san wai mafarki nake? Ya ku mata masu irin wannan halayya dan Allah ku tuba ku daina saboda wannan halayyar ba ɗabi'a arziki bace. In ba tsufa akwai mutuwa. Allah ya sa mu dace.